da shigowa cikin wannan tasha ta mai albarka. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, to ka danna alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabon aiki da zarar muka daura. Nura Mino mawaƙi ne, shahararren mawaƙi wanda ya kasance yana zuba mana waƙoƙi masu daɗi. Nura Mino ya kasance mawaƙi ne, shahararren mawaƙi wanda yake zuba mana waƙoƙi masu daɗi. A wannan karon ma ya fitar mana da wata shahararren waƙa wadda aka fi sani da gidan hali. Idan ka kasance kai masu Nura Mino ne, to ka danna mana alamar like, kanna ka mana share, ka yaɗa wannan doka. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, to ka danna alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabon aiki da zarar muka daura. Nura Mino mawaƙi ne, shahararren mawaƙi wanda ya kasance yana zuba mana waƙoƙi masu daɗi. Idan kuka ci gaba da bibiyan wannan tasha ta mai albarka, sai da dinga kawo muku zafafan haƙoƙin Hausa da ma sauransu, labaran Hausa, fina-finan Hausa da ma sauransu.